so ku kiyaye, wa ma umiru illa liya'budu illa ilahan wahida. Matsala ita ce su bauta wa Allah shi kadai, shine rikicinsu da annabi. Amma da annabi zuwa yayi ya ce Allah shi ya halicci sama, za su ce wannan mun sani. Inda zai ce a bauta wa Allah, za su yi dama muna yi. To amma inda rikicin yake sai ce a bauta wa Allah shi kadai, sai suka ce a yo yanzu sauran allolin fa mu basu. To kun ji rikicin, mu bar sauran allolin. Wannan shine rikicinmu mu Hausawa musulmi da 'yan uwanmu Hausawa maguzawa. Shi yasa ka ji suke cewa ubangiji. Me suke nufi da ubangiji? Shine Allah babba. Kalmar uba babba suke nufi, giji abin bauta. To akwai gizagizai waɗanda suke bautawa. To shi Allah babba shine sai su ce uban giji, wai babban waɗannan gizagizan. To don haka maguzawa a ƙasar Hausa sun yadda akwai Allah mai yin ruwa daga sama, sun yadda akwai, amma kuma sun ce akwai wasu ƙananan alloli. To shine sai suke kiran su waɗannan gizagizai, shi kuma fa ubangiji. To ubangiji ba babangiji ake nufi ba. Kalmar uba abinda take nufi shine me? Babba, kamar yadda ake cewa uban tafiya. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka abinda mu muke kira zuwa gare shi shine a bauta wa Allah shi kadai, kar a hada shi da kowa. To da zaran an faɗa haka ko sai ka ji an fara raba masallaci, sai ka ji an fara raba kwata, sai makabarta ta rabu, sai ka ji an fara wa juna kallon harare.